Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwaga na wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye, ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Crema. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Crema zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba. Barista Khalid. Ranka ya daɗe. Wato wani abu ne yake damuna. To, ne shi. Kana ganin cewa Adamu Baita zai kyale dan uwansa ko akan cinikin nan da muka yi ba zai kai mu kotu ba? Allah ya taimake ka. Ba zai kai mu kotu ba gaskiya wannan. Me yasa kake tunanin haka? Na san bayan tafiyar mu zai yi magana da lauyoyinsa. Okay. Kuma har za su ga musu gaskiya ba za su bari ya kai mu kotu ba ranka dai. Okay. To, well, ga yanda ya ga naga wato yanayinsa ba mutum ne mai haƙuri ba, kuma za ta iya kasancewa daga cikin makarabansa wasu su zuga shi, you know? Ya kai magana zuwa kotu. Tsoro na kenan gaskiya. Ranka dai ai ko da ya kai mu ƙara ba ta wa kansa kawai lokaci zai, domin mu ke da nasara. Duk da haka, domin abin da nake tunani ya kamata dai mu zama cikin shiri, saboda zai iya yiwuwa cewa akwai wasu shirye-shirye da suke da shi a ƙarƙashin ƙasa wanda mu bamu sani ba. To kaga wannan ya kamata ya samu mu shirya. Ka kwantar da hankalinka ranka dai.
duk shirin da za su yi ba za su yi tasiri ba. Ba don kuma ba saboda lokacin da za ka sai kamfanin nan duk wata doka da oda mun tabbatar da abin da muka yi babu matsala. Ni sunana Barista Zayyad, ni ne wakilin Alhaji Kabir, wato CEO na Better Rice, kuma ni ne mai kula da duk wani legal issues da ya shafi wannan kamfanin. Alhamdulillah. Sunana Barista Khalid, kuma ni lauya ne ga shi Alhaji Fadalla. Mu nike kula da dukkan hada-hada cinikayya da kasuwancin kamfaninsa, nike kula da shari'ar kamfaninsa mai albarka. Alhamdulillah. Tunda kowanne ya gamsu da wannan cinikin da aka yi, sai mu shiga next agenda. A zaman da muka yi na farko ba magan makalkalewa ba, ya za a yi saboda na ce ba zan sai da kamfani akan kimanin kuɗi naira biliyan 3. Dole ina buƙatar ƙari. That's what I say. Allah Kabiru, idan baka manta ba ai kafin mu tashi na riga na faɗa maka cewa iyaka abin da zan iya saya kenan naira biliyan 3. Idan an sayar min da kamfanin nan naira biliyan 3 shikenan da ɗan kuɗin ku in baku. Wannan abin ma kamata mu dawo da wannan magana baya ba. Na amince. Yawwa. To alhamdulillah. Yaushe za a sa kuɗin? Wato Allah Kabiru, kuɗin ba matsala ba ne. Mafi a'ala idan muka ciccike takardu muka sa hannu, idan kuka ba mu takardun kamfani wanda suke genuine ne, to shikenan binti kaɗan ba za a bata ba, zan samu kuɗin ku. So alhamdulillah, abu ya yi daɗi. Tunda yanzu kowane sassa ya amince da ciniki, yanzu ciniki ya fada. Yawwa. Ai kuɗin ba a so ne ba. To sai a ci gaba da fara sa hannu ko? Alhamdulillah. Legal arrangement kenan. Haka tsarin mu yi. To alhamdulillah. Kwantar da hankalin kare kare. To gaskiya ne. Gaskiya ne. Okay, ba damuwa. Wannan shi ne kawai ranka ne. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwaga na wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana. Manaja, awon lafiya? Lafiya lau. Ya na je gidan naku, na tare a kulle, na yi hon a kulle. Ko mai gida tafiya ne? A'a, ba tafiya yi ba. Wallahi muna zaune wasu ma'aikata suka fidda mu har shi yalla kuɗin suka rufe gidan. Ma'aikata? Waɗannan wani ma'aikata ne? An dai ce, na ji da ana ce ko ma'aikatan banki ne, sannan kuma da jami'an tsaro su 3. Wallahi tsayawa suka samu a gaba ba su bar gurin ba sai suka tabbatar kowa ya fita kafin suka garkame gidan. Yaushe wannan abin ya faru? Jiya da yamma. Jiya ma ai ina gidan tare da yallaɓe da kuma barista. To kuma ranka dade ka manta ba na ga fitan ku ba na bude muku gate kuka fita ba. Ai kuna fita ma'aikatan suka zo. Yanzu ina shi mai gida ki. To wallahi bai gaya mana ba, ka san shi baya da magana. Duk abin da muka ya faru da bawa, muƙaddari ne daga Allah. Don haka abin da muka ya same ni bai taya min da hankali ba. Kuma ku ma kai ya taya muku da hankali. Don haka ku je ku nemi wani gidan da ake buƙatar yin aiki domin ku samu aikin da za ku dinga yi, saboda zama babu aikin yin babu kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai, shekara da shekaru muna tare da kai, ka dauke mu tamkar ƴan uwanka. Fi sabilillahi ta yaya zamu iya zuwa mu rayuwa a wani gidan? Ba za mu iya ba. Abinda Bala yake faɗa ni ma shine a raina. Ta yaya za mu rabu da kai? Ina muke tunanin za mu je mu samu wuri, gida irin gidanka da ake mana alkhairi
aka rike mu hannu biyu a wannan rayuwa a wannan yanayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ku ce haka. Ai ita duniya da faɗi take. Kuma rahama Allah yarwatacciya ce. Za ku iya samun gidan da za ku yi aiki wanda za ku samu wanda zai kyautata muku fiye da yadda nake kyautata muku. Kar ku cire tsammani. Wallahi mu ba mu muke ji ba. Mu za mu iya rayuwa a kowane hali da muka tsinci kanmu. Ko da ko ne wallahi za mu iya zuwa mu ringa yi. Amma mu kai muke ji ranka da kai baka samu wahala ba. Ranka da ina za ka koma. Wa ya gaya maka ba zan iya yin aikin wahala in nemi na kaina ba. An yi dan adam ne kamar kowa. Ba irin aikin da ba zan iya yi ba domin in samu abin da zan ci. Ga wannan. Ko an sa ku raba junan ku zai rike na ɗan lokaci. Allah ba za mu karɓa ba. Mun gode Allah saka da alheri. Ba ni na baku ba? Za su yi maka amfani. Allah bai. Haba yalla bai. Ya za mu iya karɓar kuɗi a hannunka? Yalla bai. Ka duba irin halin da kake ciki. Yanzu fi sabilillahi a wannan gida. Ko kofi ba bar ka ɗauka ba. Ko ta kwace komai. Ranka da mun gode amma ba za mu karɓi kuɗin ka ba. Rashin karɓar kuɗin nan ni kuma shi ne zai fi ɓata mu rai saboda ba lallai mu ƙara haɗuwa nan da wani lokaci ba. A'a bala. Ba lallai ku sake gani na bana nan da lokaci. Allah ba zan da karɓa wallahi nan wallahi ba zan da karɓa ba daga yanzu ba kada kunya wallahi ba kada kunya raka da wallahi. Ba zan da karɓa ba ka taɓa wallahi. An taɓa ba kada kunya. Wallahi dan taɓa ba kada kunya. Ba kada kunya dan taɓa. Bayan mun rabu haka nan ya kama hanya ya tafiyarsa ya bar mu ne da ɗan juma muna tsaye har yayi nisa muna kallon sa muna tsaye a gurin da ya bar mu. Bayan kun rabu bai gaya muku inda ya nufa ba? Lawa bai gaya mana ba wallahi haka kawai ya tafiyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. What? Kotu ta kwace gidan labai? Saboda an ci bashin banki? Saboda ba a biya ba? Yadda ka ji abin da na gaya maka, wannan abin kuma da ka furta a bakinka shi ne abin da ya faru. To amma wa ya ci bashin bankin? Barista kenan. To a kake tunanin da cin bashin banki? Bayan ka san yallaɓai ba a ƙida su ce wannan ba. Ka iya tunaninka wa kake tunani zai haka? Kabir ko? Oh, ashe ma ka sani. Wai shi wannan Kabir ɗin wani irin mutum ne? Duk abin alkhairi ba za a same shi a ciki ba? Sai abin sharri? Kwata-kwata zuciyarsa babu alkhairi a cikinta sai sharri da almundahana. Ka dai gani. Yayi mana kaca-kaca duk abin da ɗan uwansa ya mallaka saboda son zuciya duk ya lalata shi ya wulakanta shi. To manaja ya batun sauran kadarorin da yallaɓa ya mallaka
su an bincika su har yanzu suna nan? barista duk wata kadara da ka sani mai girman MD yana da ita an hallaka ta an lalata kai kadara ta miliyan 1 yanzu yalla bai ba shi da ita wallahi la haula wala quwwata illa billah. Lokacin da Kabir ya dawo ƙasar nan ya samu yallaɓai cikin rufin asiri cikin arziki, amma lokaci ƙanƙani ya talauta shi. Mutum kenan kai masa inuwa ya maka rana. To yanzu ina yallaɓai ya koma domin kotu ta ƙwace gidansa. Ka ga zancen nan da kai ni kaina a yanzu haka wallahi ba zan ce maka ga inda yallaɓai yake ba, kuma na kira duyoyinsa ba su tafiya. Yanzu a haka ma nema nake in san a ina za mu samu yallaɓai kuma a wani hali yake ciki. Kawai sai dai ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya bayyana mana shi muransa dan abun ba daɗi. Amma bai kamata mu bar yallaɓai cikin wannan halin da yake ciki ba, ya zama dole mu binciko inda yake. Wannan shine aikin da yake gabanmu, dole mu iya bakin ƙoƙarinmu. Injiniya, na gaji da wannan maganar da muke ta maimaita ta kullum. Za ka shiga min da kayana ko ba za ka iya shiga min da kayan nan ba ne? In sani ka sanar da ni. Haba magana ta kici ta kicin yau kullum kana ƙara maimaita magana guda ɗaya. Idan ba za ka yi ba sai ka gaya min sai a ɗora wani akan abin ya zo yi min. Amma time yana tafiya. Ya za ka dinga ja min rai ni da kayana? Ba fa kyauta za ka yi min wannan dil ɗin ba. Amma kullum ka dinga ja min rai? Kaga ka nemi ɗan kasuwa. Ka ba su kayan nan idan za su iya sai ka gaya min farashin nawa ne. Idan na ji zan iya kawai sai in yi asabtin kai in sallame ka. Da Allah ka iya bakin ƙoƙarinka ya yi kafin wannan lokacin. Okay. Wannan shashashan injini shi kadai ne zai bata min lokaci wa kai. Wai. Salman shigo da sauri, shigo. Bismillahirrahmanirrahim. Shigo da sauri. Ya, Fabdi da ka shigo babu wanda ya ganka ko? Ba wata matsala. Don gudun ma kar a samu wata matsala, ba da mota ta na to ba, wata motar daban na ɗauko na to da ita. Kar ma wanda ya sani ya gani. That's very good. Kun kirga kuɗin sun cika ku? Dan ba na so in zo in kirga in gani an samu matsala. Kuɗi bai shiga ba. Sai da aka kirga aka tabbatar sun cika sannan na to. Amma idan kana tantama zan iya zama sai in kirga maka. Baka da matsala, zan kira shi in gaya mishi cewa ina karɓi kuɗin complete. Mai gidanmu ya fi so a lissafa kuɗi idan muka kawo. Mu ma kuma mun fi son haka. Don gudun kada bayan mun tafi a ce an samu wata matsala daga baya. No, ba sai an kirga ba, ai tun da kun kirga sun cika. Babu matsala. Okay. Ta. Salman. Kana ji na? Ina so ka cire tunaninka wannan negative tunanin da yake cikin zuciyarka. Kuma ina so in gaya ma wata magana, wannan kuɗin da kake gani kuɗi na ne, halak malak. Babu wani mahaluki da ya isa ya raba ni da wannan kuɗin sai dai mutuwa. So idan kana da negative tunani a zuciyarka, ka ajiye shi a gefe, because you are dealing with Kabir. Understand? Bana da wani tunani a raina, Chairman. Mu 'yan canji ne, muna hulɗa da mutane daban-daban a rana. Kowa ya kawo mana kuɗinsa za mu sauya mu kai masa kuɗin salami lafiya. Sannan kuma mu ba barayi ba ne. I know. Kawai gargaɗi ne dama na koro maka saboda kasancewa Kabir kake dilin da shi ba wai different mutum ba. Ka gane? Ba matsala. Gargaɗi ne kawai. Ga aspiri a tsaya, you can go. Okay, ta. Baby.
Kai. Menene? Abba, ma'aikata ne suka biyo ni. 'Yan sanda ko me? A'a, Hindus. Ba kuke nema? Ina mai wannan babur ɗin? Yana ciki. Mu ma'aikata ne na hana sha da safarar miyagun ƙwayoyi. Ina yake muna so mu masa tambayoyi a fito mana da shi. To, yanzu sai dai in je in sanar da mahaifinsa. To. Abin da ya ce sai a yi yana ciki. Ka je muna jiran ka. A fito mana da shi. Sun kama ka da asibiti ne? A'a ba wani sun kama ni ba. Sun tsaye da ni ne kawai. Shi ne don samun na gudu. Waye ne? Gadin ne Alhaji. Magaji? Shigo. Alhaji barka dai. Yawwa. Shigo mana. Menene? Wai an su ne da katuwar mota a waje suke son ganin Adnan. A'a. To me kake nufi? Ka gaya musu na shigo nan ne koko? A'a ba gaya musu ne ba. Su na ji suna cewa sun ga mashin ɗinka kana ciki. Wane irin mashin ɗina? Ni kaɗai nake da mashin irin wannan duk cikin garin nan? Kai shiga ciki. Je ka gaya musu da ni zo. To. Je ka mana. Kai, ce su shigo. Sannu mu gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji. Su waye ku? Mu ma'aikatan NDLEA ne. Sunana Ibrahim. Sunanka Ibrahim. Ku ne kuka biyo ɗana kenan? Mu ne. Muna zargin shi da safara na miyagun ƙwayoyi. Mun tsare shi a hanya ya ke tsaya. Shi ne muka biyo shi ya shigo gida. To, kai ban da abinka. Tunda kuka kasa kama shi a hanya ya gudo shigo gida. Ai da sai ku yi haƙuri ku rabu da shi ku koma. Haba Alhaji, ya kake magana kamar baka san doka ba. Yanzu shi kenan da mun biyo yaro ya shiga gida sai mu kyale shi? Mu ƙi bincike a kansa? Gaskiya ne, kuna da dama ku bi kowa har cikin gida ku kama shi mai laifi. Amma ban da gida irin wannan. Babu irin gidan da bamu shiga mun yi aiki ba, mun kama masu laifi ba, har gidajen da suka fi nan. So yau kai ma ɗanka dole za ka fito mana da shi, za mu kama shi, za mu mishi tambayoyi, in ta kama mu tafi da shi. Zan ba ku shawara wanda zai muku amfani ku ga ɗauka. Ku gaggauta fice min daga gida. In ba haka ba, zai iya jawo muku matsala. Alhaji, babu wata barazana da za ta yi aiki a kanmu. Duk kuɗinka, duk matsayinka. Muna aiki ne tsakani da Allah. Gaskiya ne. Kamar yadda doka ta tanadar. Ku rubu da shi ya kira duk wanda zai kira. Warai kuwa. Yau yaron nan sai mun tafi da shi. Tabbas. Lafiya lau. Alhamdulillah. Wasu yaran ka suka shigo gidana? Wai za su tafi da Adnan. Ya ce wai sunansa Ibrahim ko? Ibrahim ko? Yes. Okay to. Go. Hello? Waye ne? Yes sir. Ni ne sir. Sorry sir. Ai ba mu san shi bane sir. Okay, right away sir. Ya haƙuri Alhaji, ai ba mu gane ka ba.
Ya san ba ku gane ba ne shi yasa kuka shigo cikin gidan. Da kun sani ba ku shigo gidan ba. Amma daga yau ko bera kuka biyo ko ga ya faɗo cikin gidan nan. Ku yi haƙuri ku bar shi ku koma. Ballantana ɗan gida. Ku yi kurfiya. Ai haƙuri Alhaji. Boys. Alhaji ka yi haƙuri. Mu gane ka bane. Ka yi haƙuri Alhaji. Mun gode ku. Mun gode. Adnan. Na'am. Kuɗi abin nema ne. Hakiki baba. Tun kafin a haife ku nake neman kuɗi. Kuma har yau ban daina ba. Haka ne. Ko me za ku yi in har zai kawo muku kuɗi ba zan hana ku ba. Abin da na tsana bai wuce talauci ba. Na san kai ka san haka. Gaskiya ne. Abin da nake so in har za ka nemi kuɗi ka je kai ba zan hana ka ba. Sai dai akwai abu ɗaya da na tsana. Ka yi faɗa da kowa amma ban da hukuma. Adnan. No. Zan sake maimaita maka. Ka yi faɗa da kowa amma ban da hukuma. Domin hukuma ta fi ƙarfin kowa. Wannan rigimar na kashe ta. Amma duk wanda ka sake faɗa da hukuma zan bakka da su. Su yi ma duk abin suka damu. Ka buɗe min mana. Haka kawai sai ka zo in buɗe ma ƙofa ka ɗuri gida. Eh mana Alhaji ya san da zuwa na. In Alhaji ya san da zuwan ka ni na ya kamata in ji a can ba a gunka ba. Kana faɗa mai suna na ya sani. Ba ma zan faɗa ba. Hayana me nake ji kai da barka da fitowa. Na. Hayana nake ji kai da wai. Wani ne wai in buɗe masa shiga gida wai sunansa Salman. Kaga ina ka wai wani Salman. Kaga ka je na ka Salman kai. Buɗe masa shigo. To Allah da ya Wannan bai san harkar kuɗaɗen da ake bane. Yawwa. Assalamu alaikum. Yawwa. Alhaji. Barka zuwa. Barka dai. Ina gajiya. Ina yini na gajiya. Yanzu nake kokarin kiran ka waya. Wallahi. Masha Allah ai ni ne ma ya kamata in kira to kuma sai na yi tunanin kawai kana gidan ce to bari in karaso. Yawwa to bismillah. Yawwa. Wallahi bismillah shigo. Bismillah. Kai Adnan. No. Assalamu alaikum. Salam. Barka da. Yawwa. Bismillah rahman rahim. Barka dai. Malam Salam me labari? Daga wajen Alhaji Kabir nake. Good. Duka kudaden nasa an mai da su dala da yake bukata? An sauya masa naira gaba ɗaya an mai da su dala. Duka biliyan 3? Duka gabaki ɗaya yanzu haka ma daga wajensa nake. Kai ka bashi hannu ya karba? Hannu da hannu ma kuwa ni na bashi su gaba ɗaya. Good. A wani hotel ɗin ya sauka? Yana Ni'ima room 144. Good. Don Allah abin da nake so da kai ba na son kowa ya ji wannan maganar sirri ne. Insha Allah. Good. Za ka iya tafiya. Suna neme ka. To shikenan ba damuwa Alhaji. Godiya nake sosai da sosai. Za ka ji sako na dan ina da kanon balinka. To shikenan ba matsala. Na gode. Ni ma na gode. To a gaida Alhaji. To sai mun yi magana. Yawwa. All right.
iyalina take na mai mutunci ne haka gunkulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, waya ka shigo ne? Kana ta damuna da sallama. A baya awal, sallama fa ne. To na ji. Ai ba wai ka ji ba, ya kamata ka amsa a matsayinka na musulmi. Ka wuce da Allah ka bani guri, na ji. Ah, wai ka jefar da makullin ɗakinka ne? Ya awal lafiya ka zauna kana dariya kai kaɗai? Kai? Ni sa'an ka ne kake gaya mu wannan magana? To, na yi dariyar. A ce mutum lafiyar salau ya zauna yana dariya kuma a ce ba a tambaya ba? Wai kai, idan ban yi dariya ba, kuka zan yi? To, ai na gani in mutum ya zauna yana dariya kaman akwai matsala ne. To na yi dariya sai ka hana ni. A ban ce ba, Allah baka haƙuri. Na shiga na duba kayan abincinmu ya ƙare, kuma gas ɗinmu ma ya ƙare. Kafin ne refilling da Allah ko za ɗan samu wani ba ɗakin ka. Ka zo ka tare da ni ina girki ne da za ka tambaye ni abinci? A'a ai, na sani ko za ɗan samu gari ko ɗan biskit haka. Idan akwai ma, ba za a baka ba. A baya awal. Kai fa babban yaya ne. Kai, wai ni na tura ka makarantar ne ka je kai karatu? Eh? Ba kai ka tura kanka ba ka je kai karatu? To idan akwai abincin ma ba za a baka ba. Magaji. Na'am. Ya aka yi ne? Lafiya lau. Ya garin ne? Alhamdulillah. Yau baka ci biskit din ba ne? Ka a yau garin ne ba kanta. Wallahi ina zaune tun ɗazu nake juye-juye. To bari in ɗan baka wani abu ka siyo mana. Dan ni ma zan ci. Na duk wannan kuɗin za a sayo ko? Sauri. To, Sauri. Allah da iko yake. Duka kuɗaɗen nasa an mai da su dala da yake bukata? An sauya masa naira gaba ɗaya an mai da su dala. Duka biliyan 3? Duka gabaki ɗaya yanzu haka ma daga wajensa nake. Kai ka bashi hannu ya karba? Hannu da hannu ma kuwa ni na bashi su gaba ɗaya. Good. A wani hotel ɗin ya sauka? Yana Ni'ima room 144.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. Iyalina take na mai mutunci ne haka, gunkulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwaga na wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye, ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye, ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina